mutumin daga nan na tashi na tafi America zaben Donald Trump ni na juya abin dole aka ce ya za a ce mace ce za ta kada Donald Trump muna kallo ba zai ni na shiga na fita dan gelale sabon sauri dan gelale turo min amalaken kirjinka na soyayya turo min kirjinka na soyayya turo min bokitin kirjinka na soyayya turo min akori kura kirjinka turo min amalaken tirelan kirjinka na soyayya idan dare bakin dare ya sala da duhu ka ganin gaban ka balle ka bi taro wushin mutane na haifa ko beraye ku ban amsa ni za na fi kwaro yawa ɗayansu mai kan gwanda ne na biyu su kokan girgi ne na ukun ko ya gama da shi ka san wa nake nufi ai zuwa na Ingila na farko dan gelale a 1902 shi club din Real Madrid aini ne captain na farko dan gelale kai kai kanin hajiya ne a'a ai dana ne ai Allah baba ya haka ai wata wuri yayi wannan baka wata wace ita ce uwa kai wata ce ta yi uwa mana baba ai ita ce wacce na kawo da aure Alhaji me haram a ciki a'a akwai wani abu ana ji son kayana nake je ki hakuri haji dan ba ta hanyar Allah ka samu yayan nan naka ba ban gane ba ta hanyar an yi annan same su ba ke wajo kuma ke da ke yanzu amana ar-rasul bima unzila ilayhim min rabbihim wal mu'minun كلوا من آمن بالله وملائكته dan gelale aje daga shi aje dan gelale kun kama direba ne? Wa direba? Kan da mana gani wallahi. Kai, labarin.